tashi ta shiga wanka cikin farin tana fitowa wayanta ya fara ringi tana dubawa ta ga ya Abdul Fattah murmushi ta yi sannan ta daga kusan minti 10 ba wanda ya yi magana a cikin su. Ya Abdul Fattah ne ya yi karfin hali assalamu alaikum. Halimatu ta amsa cikin farin ciki amma bata bari ya gane ba. Ya Abdul Fattah ya ce na san yanzu kin sami sako. Halimatu ta ce na gani ta faɗa cikin kunya kamar yana ganin ta. Ya Abdul Fattah ce to yanzu me kika yanke? Halimatu shiru ta yi don bata san me za ta ce mai ba. Jin shiru ne ya sa ya fahimci ta amince nan ya ji ya ziyarci zuciyar shi. Ya Abdul Fattah ya ce ke nake sauraro princess. Halimatu cikin kunya kamar yana gaban ta ce Allah ya bar mu tare. Tana zama faɗa haka ta kashe wayan gaba ɗaya. Ya Abdul Fattah ya ƙara kira ya ji switch off murmushi don ya san kunya ce ta sa ta kashe wayan. Wanka kawai ya shirya cikin riga da wando sun yi matuƙar masa kyau. Fitowa ya yi falo ya tadda mami da dadi da Hawa'u ta bro ya na ganka sai mun shi kake kamar an yi ma albishir da aljan ta faɗa cikin zuriya. Mami ta amsa zancen da cewa auta ke ma kya faɗa dai. Dadi ya ce yan sa ido ku bar min yaro na. Ya Abdul Fattah ce dadi rabu da su ni yanzu wajen matata zan je. Cirafa ta ce dan Allah bro zo in raka kamar ta ce dalla rabu da shi. So nawa yake ce min zai kawo min suruka amma har yanzu shiru nake ta faɗa tana kallon ya Abdul Fattah din. Ya Abdul Fattah ya ce Allah mami yau da gaske nake. Mami da dadi suka ce Allah ya sa da gaske ne. Mami shi ya Abdul Fattah ya sani yayi hanyar ta har zai fita ta ƙara tambayar shi. Ya Abdul Fattah ya ce a'a bana so ki bar shi. Ya faɗa yana kallon agogon da ke hannun Hawa'u ta ce haba dan Allah bro ina so in riga mami da dadi ganin antina da yi maganan kamar za ta. Ya Abdul Fattah ganin za ta yi kuka ne ya sa ya ce to ta so su tafi. Da murna Hawa'u ta tashi ta ɗauko gyalanta tana fitowa ta yi mami da dadi salama suka fita. A parking lot ya tsaya. Ya Abdul Fattah ya ce Illisis amma fa akwai sharaɗi. Hawa'u ta ce ina ji. Ya Abdul Fattah ya ce duk abin da kika ganin ki min shiru in ba haka ba zan ƙara fita da ke ba. Kin ji ni ko? Hawa'u ta ce bro na ji kuma insha Allah zan kiyaye ce ya Abdul Fattah yana shiga driver seat. Hawa'u na zagayawa ta yi ta shiga. Hawa'u tana ganin an yi hanyar gidan su Halima cikin murna ta ce bro sai kuma ta yi shiru sakamakon karin da ya watsa. Har suka iso ita dai Hawa'u sai kallo kawai tana tunanin to me ya kawo bro gidan Halimatu. Bata gama tsinkewa ba sai ta ga yayan nata ya ɗauki wayan shi ya kira Halima tun a kashe wayan kallon shi ya koma kan Hawa'u ya ce ke kira Ami ki ce mata mun zo. Halima shiyawa ta yi ta fito tsakar gida. Washe gari Halimatu tana tsakar gida ta ji wayanta na ringin shiga ta yi tana duba ta ga ya Abdul Fattah murmushi ta yi sannan ta ɗau. Assalamu alaikum. Ya Abdul Fattah ya ce wa alaikum assalam sai murmushi Halimatu ta yi wanda har sai da ya Abdul Fattah ya ji. Ya Abdul Fattah ya ce to gani a kofar gidanmu a razana mata ce wani gidan. Ya Abdul Fattah ya ce wani gidan garin wanda ya wuce gidan baba. Halimatu ta ce kai da waye? Ya Abdul Fattah ya ce ni da Lysis ɗina ko akwai magana na. Ta ce a'a ku shigo. Ita dai Hawa'u har yanzu bata yarda da abin da zuciyarta ke faɗa mata. Daga haka suka shiga gidan gaba ɗaya mata ta daburbuce don ba ƙaramin kunya ta ji. Aukam yanzu ta gano bakin zaren ta dinga tsokanar su dai sai murmushi suke har bayan la'asar suna gidan suna fira. Bayan sun tafi ne Halimatu ta shiga ɗaki Ami ta sami ta yi mata bayanin komai nan Ami ta yi musu addu'a. Sannan Halimatu ta fita don ɗaura abincin dare. Ana kiraye-kirayen sallah ta kammala girkinta. Kai tsaye ɗakinta ta tafi ta yi wanka ta ɗauro a ruwan ta shirya ta yi cikin kayan bacci sannan ta ɗauko wani zaini ta ɗaura ta yi sallah. Tana idarwa ta fara muraja'a kamar yadda ta saba. A kwana an tashi ba wuya. Hawa'u ta kammala karatunta na secondary school tana neman admission. Ya Abdul Fattah da Halimatu Sadiya soyayya suke kama hannun yaro lokacin da zancen yake wurin parent din Ya Abdul Fattah sosai farin ciki ba ma kamar mami ba don ta yarda da ɗabi'un Halimatu Sadiya. Hawa'u kuma yanzu matar yaya take ce Halimatu. Zaman lafiya da yardar juna suka yi a tsakanin family biyu. Bayan shekara ɗaya abubuwa da dama sun faru har bikin Ya Abdul Fattah da Halimatu an sa wata mai zuwa sosai ake shirye-shirye. Mami ta ɗau nauyin kayan kicin. Baba ya ji daɗi sosai sai sama Ya Abdul Fattah albarka yake. Yarinyar ƙanwar baba ne ta zo daga Agadar sa'ar Halimatu ne tun suna ƙanana rabon da su haɗu hakan ya sa ta ce tana so ta ga Halimatu Sadiya. Shakuwa ta shiga tsakanin Mabaruka yarinyar ƙanwar baba da Halimatu. Ya Abdul Fattah kam gyara gidan shi yake sosai. A kwana tashi ba wuya wurin Allah. Yau saura sati guda bikin Ya Abdul Fattah da Halimatu. Dinki sun cika gidaje masha Allah. Baba ya yi ma Halimatu kayan ɗakin ta daidai gwargwado. Ya Abdul Fattah kan ba yadda bai yi da Halimatu ba akan ta yarda su yi dina amma sam ta ƙi haka ya haƙura ba don ya so hakan ba. Hawa'u kan farin cikin da take ciki ba a faɗa. Yau ta kama Juma'a kuma ya yi daidai da ranar ɗaurin auren Halimatu Sadiya da Muhammad. Halimatu Sadiya Muhammad da Abdul Fattah Usman ɗaurin auren da ya halarci manyan mutane da abokan arziki. Ko ina kawai ga jama'a ake gani suna taya ango murna.
Hawa'u ce ta kira mai kwalliya ta tsara ma Halimatu tsada, sannan ta shirya cikin material mai kyau mai tsada kalar light brown veil kuma haka sai agogo black. Masha Allah, masu saurare ba zan iya bayyana muku irin kyan da Halimatu Sadiya ta yi ba. Na ba ku dama ku tsara da kanku. Hawa'u ma aka yi mata kwalliya, gaskiya ita ma ba ƙarya ta yi kyau sosai, ba za ka iya bambance ta da amarya ba. Bayan sallar la'asar ne aka yi walima wanda Hawa'u ce ta ɗau nauyin yin haka. A wajen walima Malama Fatima ta wa'azi sosai akan zamantakewar aure da nasiha. Haka taro ya tashi karfe 6 bayan an yi sallar magariba. Motan kai amarya ta zo da ƙyar aka raba Halimatu da Ami sosai suke kukan rabo. Haka aka ɗau amarya sai gidanta da ke unguwar Rimi. Faɗan haɗuwan gidan ɓata lokaci ne, amma babban gida ne cike yake da shuke-shuke da kayan alatu na zamani masu ƙato, ku ƙiyasta kawai. 'Yan kai amarya suka watse, kowa sai barka yake mata. Hawa'u ce kawai ta tsaya jiran ango. Ba su daɗe ba sai ga ango da abokan Mustapha. Ango ya biya kuɗin siyan baki sama da Mustapha suka tafi. Ya Abdulfatah har parking lot ya raka su. Yana dawowa ya tada Halimatu ta shiga tole, murmushi yayi ya fita. Ya nufi wani corridor wanda zai sada shi da ɗakin shi. Yana shiga tole ya nufa ya wanka, ya ɗauro alwala, ya fito ya shirya cikin short nika da jalabiya, ya feshe jikin shi da turare. Ɗakin Halimatu ya nufa ya tada tana jiran shi. Sallah ya ja su. Bayan sun idar ne ya fito falo ya shiga kitchen. Plate da cup ya ɗauko, sannan ya ƙara fitowa ya ɗauki leda. Fresh milk da chicken ne a ciki. Zubawa ya yi a plate ya fara ba Halimatu tana ci tana jin kunya. Sai da ya tabbata ta ƙoshi sannan ya fara ci har ya kammala. Ya ɗauki plate da cup ɗin ya kai kitchen, sannan ya dawo ya ɗauki ragon fresh milk ɗin ya sa a fridge. Yana dawowa ya tada ita zaune inda ya barta. Brush biyu da makilin ya ɗauko ya sa mata a brush shi ma ya sa. Da suka bar suka fito, ya Abdulfatah ya koma ɗakin shi ya sa kayan bacci. Amatu ma yana fita ta miƙe ta buɗe wardrobe ɗin da ke ɗakin ta. Har dube-dube inda kayanta suke, har ya Abdulfatah ya shigo ya same ta tana duba. Tambayan ta yayi ya ce, Habibti na me kike duba ne haka? Halimatu ta kasa bashi amsa ta yi saboda irin romantic voice ɗin da ya yi mata magana da shi. Ƙarar sowa ya rungume ta ce, yo rowan sweet boy zaki. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, a'a kayana nake da murmushi. Ya Abdulfatah ya ce, kayanki na ɗaki na, bari in ɗauko miki. Ya ƙarasa magana tare da tafiya ɗakin shi ya nufa. Dogon riga ya ɗauko mata sannan ya dawo ya bata. Tsayawa ta yi tana kallon shi, murmushi ya fita don ya fahimci me take nufi. Shiryawa ta yi ta kalli kanta a miro ta ga ko cinyar rigar bata kawo mata ba. Hijabi ta sa sannan ta kashe wuta ta kwanta. Ya Abdulfatah sai da ya tabbatar ta gama sanar shi. Murmushi ya kwanta gefen ta, ya yi musu addu'o'in kwanciya, ya ja bargo ya rufe su. Asuba ta gari Halimatu Sadiya da ya Abdulfatah. Washe gari Halimatu ta riga ya Abdulfatah tashi da ƙyar ta shiga toilet ta kasa jikinta ta yi wanka ta ɗauro a rawa. Ko da ta fito bata ga ya Abdulfatah ba. Ya fita zuwa masallaci. Sallah ta tana idarwa ta fara karatun Qur'ani kamar yadda ta sa. Har sai da ya Abdulfatah ya shigo ya same ta tare suka shafa addu'a. Halimatu ta dinga sunkuyar da kai tana jin kunya. Ta gaishe shi, murmushi ya ce, morning my prince. Halimatu ta yi murmushi ta miƙe ta mayar da Qur'ani ta ninke prayer mat ɗin. Karfe 10 aka fara masa nokin ɗin ƙofar falo. Ya Abdulfatah ne ya buɗe. Direban momi ya gani tsaye da basket da abinci. Gasa suka yi sannan ya ci hajiya ce ta ce in kawo muku breakfast, cewar Basiru direba. Ya Abdulfatah amsawa ya yi tare da yin godiya. Falo ya dawo. Halimatu ta amsa ta jira a dainin. Bayan ta gama ne ta koma ɗakin ta wanka ta sake yi, ta shirya cikin riga da skirt na atamfa. Simple makeup ta yi amma ta yi kyau. Lokacin da ya Abdulfatah ya ganta ko kwakwaran motsi ya kasa, ya tafi duniyan tunani har ta ƙaraso bai sani ba sai da ta kura masa iska sannan ya dawo hayajin. Ya Abdulfatah ce, my princess you look so gorgeous. Fari da ido Halimatu ta yi wanda ya sassautar da ya Abdulfatah ta ce, thanks to you my friend. Food is ready. Ya Abdulfatah ce, okay princess. Haka suka nufi dining area suna ci. Ya Abdulfatah na satan kallon Halimatu. Suna gama Halimatu ta kwashe kayan ta je kitchen sai da ta wanke sannan ta. A fara ta da ya Abdulfatah na kallon wani film da ake a NBC Bollywood na Anushka Sharma. Kusa da shi ta zauna suna kallon ɗan, ita ma tana son actress ɗin. Sai da aka kira sallah sannan suka miƙe. Ya Abdulfatah ya nufi masallaci, ita kuma Halimatu ta nufi ɗakin ta don yin sallah. Halimatu na idarwa ta ji ana buɗe gate. Miƙewa ta yi ta leƙa ta window ɗakin ta don ganin su. Ta ganin motar ta san na Hawwa'u ne, da sauri ta sauko ƙasa ta nufi ƙofar har suna ganin juna hugging kamar wanda suka shekara ba su ga juna. Amatu bata kula da abokin ya Abdulfatah ba sai da suka shiga falon. A nan ne ta ganshi sai kunyan shi ta kama ta. Dan suka gaisa da shi sai ga ya Abdulfatah da Hawwa'u da Mustapha suka hau tsokanin su. Halimatu ta ja Hawwa'u suka tafi ɗaki suka bar Mustapha da ya Abdulfatah. Sai da aka kira la'asar sannan suka nufi masallaci. Bayan sun dawo ba su daɗe ba suka ji motoci na shigowa. Ƙannan Ammi da Baba ne suka zo ganin gida
sai Mabaruka da ta rako su. Halimatu ta ji daɗin ganin su sosai. Sun ga gida sai san barka ake mata da za su tafi sosai. Sun yi mata nasiha akan zamantakewar aure. Halimatu har da kukanta haka suka tafi suka bar ya Abdulfatah, Mustapha, Halimatu da kuma Hauwa. Karfe 6 mami ta aiko musu da abinci. Hauwa da Halimatu suka shirya a dining, sai da aka yi sallah sannan suka je dining suka tafi, aka bar Halimatu da ya Abdulfatah. Bayan wata biyu Halimatu na kwance akan ya Abdulfatah sai cikawa take zuba min, shi ma yana biye mata. Sai da na ƙara kunne sosai sannan na ji abin da take faɗa. Dan Allah fa siyo mu je ka kafa, mun daɗe ina so in ga Ami da Baba. Cewa har ma tana ƙara nakewa a jiki. Ya Abdulfatah ya ce haba princess, baki bari gobe mu je, kin ga ba mu faɗa musu ba. Ya faɗa maganan yana mai kwaikwayon muryar ta. Amma ta yi mamashi ta ce to bari in je in yi girki. Ta yi magana tana ƙoƙarin miki. Ya Abdulfatah ya jawo ta ya ce haba princess, ina son in ganki a kusa da ni, ina kallon abubuwa. Mu je mu yi girkin. Ta mata ta sunkuyar da kai, kunnen shi ta yi mai magana wanda komai kwakwafin mutum ba zai jo abin da ta ce ba. Sai mamashi da gaya Abdulfatah ke tare suka shiga kicin din. Duk inda Halimatu ta yi ya Abdulfatah na biye da ita kamar tsohon mai. Har suka gama girkin suka jira a idan dukkan su ɗaki suka tafi don yin wanka. Kusan a tare suka gama shirin suka fita. Danan suka tafi. Ya Abdulfatah na ba Halimatu a baki, ita ma tana ba haka har suka gama suka nufi gadin din gidan domin shakatawa. Wuri ne mai cike da fulawa da kujeru na shan iska, ga kuma playgroup a gefe sai swimming pool. Har kusan magrib suna wajen sanar suka nufi fat ɗin su. Kitchen suka nufa, yanzu ma tare suka yi girkin. A ɓangaren Hauwa'u, tun ranar da suka haɗu da Mustapha suka ƙulla soyayya mai tsafta a tsakaninsu. Kullum cikin waya suke da Halimatu. Hauwa'u na ba ta labarin Mustapha. Lokacin da zance ya je kunne ya mu Abdul ya ji daɗi sosai don burin shi kenan duk wata mace za ta so Mustapha ya zama mijinta. Washe gari Lahadi Halimatu ta shirya cikin riga da zani na atamfa don yau shine farko da za ta fita tun da ta yi aure. Ya Abdulfatah na fitowa cikin shirinsa shi ma breakfast suka yi sannan suka fita. Sai da suka tsaya a boutique yayi siyayya sannan suka kama hanyar gidansu Halimatu. Sosai Ami ta ji daɗin ganin ƴarta tilo a duniya bata da matsala a gidan mijinta. Sai karfe 2 suka bar gidan Halimatu har da kwallonta. A mota ya Abdulfatah sai tsokuranta yake jare gidan mami suka nufa. Mami baki da har kunnen illo ɗinta ta zo. Bayan sun gaisa Halimatu ta haura sama ta yi ta tadda Hauwa'u na waya. Hauwa'u na ganin ta bata san lokacin da ta saki wayan ba. Hawagin juna suka yi ta bayan sun zauna Hauwa'u ta fara bata labarin Musa har take gaya mata zai aiko parent ɗin. Duk maganar da suke a kunnen Musa saboda ta manta bata kashe wayan ba. Sosai ya ji daɗin yadda Hauwa'u ke yaban shi a bayan idon shi. Sai da ya je ta ce bari in kira shi ku gaisa sannan ya yi hangin wayan. Hauwa'u wayan ta ɗauka wanda tun zuwan Halimatu ta yarda ita. Bugu biyu Mustapha ya ɗauka. Nan Hauwa'u ta ce mai za su gaisa da Halimatu. Gaisa suka yi da Halimatu sannan ta ba Hauwa. Na cikin waya suka tsinkaya muryar Momi na cewa ko ba za ku fito ba, kun shige ɗaki kamar sabon amarya. Hauwa ta ce ga mu nan.